لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا أولا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي مغلقة أولا قلينا بوشي جهر بوشي أيو أسبر 27 ga watan Ramadan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437 wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 7 miladiya ta 2016 a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma wanda kuma muna cikin tafsir suratul kafi sannan muna aya ta ƙarshe aya ta 110 kuma muna darasi na karshe a wannan shekara insha Allah saboda haka za mu ji karatunta yau ba za mu samu ansa tambayoyi ba saboda duba da rashin isasshen lokaci. Bismillah malam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله تعالى يقول كشي إنما أنا بشر مثلكم ni ba wani bane face mutum ne kamar ku yuha ilayya da ake yi mun wahayi annama ilahukum ilahun wahid cewa abun bautar ku abun bauta ne guda daya faman kana yarju liqa'a rabbih wanda duk yake fatan haduwa da ubangijinsa falyamal amalan salihan to yayi aiki na kwarai wala yushrik bi ibadati rabbih ahada kada ya hada wani da Allah ta'ala cikin bautarsa. Wannan aya kamar yadda je muka yi bayanin farkonta inda Allah ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa musu cewa shi mutum ne kamar su, wato shi daga jinsin su ne mutane ba wata halitta ba ce ta daban. Allah ta'ala ya aiko musu shi mutum ne sannan kuma shi ba Allah ba ne don haka ba shi da sifofin Allah ta'ala bai san gaibu ba. Duk abin nan da yake gaya musu sako ne yake samu daga ubangiji ta'ala, karantarwa ce ta Allah subhanahu wata'ala yake masa. Saboda haka ba wani abu bane wanda yake kirkirowa da takaran kansa ba kuma ya san gaibu bane yasa yake faɗa musu. Babban abin da sakon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi shine annama ilahukum ilahun wahid, cewa kadai abun bautar ku shine Allah guda daya, shine abun bauta guda daya, babu wani abun bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanci bauta. ce faman kana yarju liqa'a rabbih wanda yake fatan kyakkyawan fatan haduwa da ubangijinsa falyamal amalan salihan to yayi aiki na kwarai wala yushrik bi ibadati rabbih ahada kada ya hada wani da bautar ubangijinsa. wannan aya ubangiji ta'ala a gaba ta karshe faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, ubangiji ta'ala ya faɗi sharuɗai guda biyu waɗanda su ne ginshiƙan kowane aiki na ƙwarai. Babu wani aiki da zai samu karɓuwa a gurin ubangiji ta'ala sai ya haɗa waɗannan sharuɗai guda biyu, wanda su ne na farko yi don Allah, sannan kuma aikin ya kasance ya yi daidai da koyarwar shari'a, wato ya yi daidai da abin da Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da shi.
falyamal amalan salihan, al'amalu salih shine aikin da shari'a ta ce yayi. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ya kasance yayi dan Allah ba tare da ya hada Allah da wani ba a cikin abin da zai yi na bauta. Ubangiji ta'ala a wasu gurare ya faɗi irin waɗannan sharuɗa, ba a wannan aya kadai Ubangiji ta'ala ya yi ishara zuwa ga waɗannan sharuɗa guda biyu ba. Cikin suratul baqara ko inda Allah ta'ala ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, duk wanda ya mika fuskarsa ga Allah ta'ala, wato ya mika kansa gaba ɗaya ga Allah ta'ala, wa huwa muhsin alhalin yana mai kyautata aikinsa, falahu ajruhu 'inda rabbih, to wannan ladansa ya tabbata a wajen ubangijinsa. Wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun, kuma babu wani tsoro tattare da su, kuma babu bakin ciki tare da su. A nan za mu ga Ubangiji ta'ala ya ishara zuwa ga waɗannan sharuɗa guda biyu. Faɗarsa bala man aslama wajhahu lillahi, wannan yana ishara zuwa ga ikhlasi. Al-islamul wajhi lillahi shine al-ikhlas, ka miƙa kanka ga Ubangiji shine ya zamana aikin ka gaba ɗaya kayi dan Allah. Kaga an samu sharaɗi ɗaya. Wa huwa muhsin, al-muhsin shine wanda ya aikata ihsan. Ihsan kuma sune fi'lul hasanat, aikata abubuwan da Allah ta'ala ya yadda ka aikata, ayyukan da suke masu kyau. To kaga ayar ta kunshi waɗannan sharuɗa guda biyu da wannan aya cikin suratul kahfi ta bayyana. Haka nan a cikin suratul nisa Allah ta'ala yana cewa man ahsana dinan wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata ibrahima hanifa wattakhadha Allahu ibrahima khalila. Allah ce wa man ahsanu dinan, wane ne yafi kyan addini, wane ne addinin sai fi na kowa kyau, mimman aslama wajhahu, kamar wanda ya mika fuskarsa lillahi ga Allah ta'ala shi kadai, wannan shine ikhlasi. Cewa huwa muhsin, yana mai kyautata aiki, wannan shine al'amalus salih, shine aikin da ya dace da shari'a, daidai yake da falyamal amalan salihan. To kaga wannan ita ma ta kunshi waɗannan sharuɗa guda biyu, waɗanda su ne al-ikhlas, wanda ubangiji ta'ala ya ambace shi a nan da islamul wajhi lillah, sannan kuma da mutaba'ati shari'a ko muwafaqati shari'a, wanda shine Allah ta'ala ya kirawo shi da al-ihsan, shine fi'lul hasanat, kamar yadda malamai suke faɗa. Fi'lul hasanat, aka ce fi'lul hasanat ana nufin ka aikata abinda Allah ya wajabta maka, ko ka aikata abinda Allah da manzansa suke so. Abinda Allah yake so manzansa yake so shine ka aikata abinda yake wajibi ko abin da yake mustahabbi. Da yawa daga cikin masana tafsiri suna cewa wannan ayar tana magana ne akan kore riya, wato mutum ya yi aiki don Allah kada ya sako riya a ciki, ko da aikin ya kasance aiki ne mai kyau, ba tare da ya daure ya ci da ayar ta kunshi riya, ta kunshi kowace irin shirka, wato ta kunshi shirka babba. Wala yushrik bi rabbih ahada, ana nufin kada ya zama yayi shirka, sawa'un shirka ce babba ko shirka karama. Saboda haka ba kawai ta kunshi kore riya bane kadai, haka riya tana daga cikin abin da ayat ta kore, to amma ba wai kawai riya aka kore ba. Saboda haka ubangiji ta'ala ya hana bawansa ya yi aiki a cikin aikin ya yi don a gani, ko don wani ya je ya yaba, ko kuma ya ɗauki wani haƙƙi daga cikin haƙoƙin Allah ta'ala ya danganta shi zuwa ga wani mahalicci. Allah ta'ala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ta'ala baya gafarta ayi shirka da shi, yana gafarta abinda bai kai shirka ba shi ma ga wanda ya ga dama. Allah ta'ala ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fataqtafu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Wanda duk zai hada Allah da wani a cikin bauta, to kamar wanda ya suntumo ne daga sama, sannan tsuntsaye waɗanda suke cin mutum su fisge shi, su yayyaga shi tun a sama, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ko kuma iska ta jefa shi a can wani guri mai zurfi. To kaga alama wato ta halaka kenan, kasance mutum ya suntumo daga sama, ko iya wannan ne
an gama halaka. To bayan sun tumo daga sama kuma tsuntsaye manya-manya masu abin nan su ya galgala shi, wasu su cire kafa, wasu cire hannu, wasu cire haka su ya galgala shi, sannan kuma ko ya fado cikin wani guri mai zurfi, bai fado daga sama ya wuce rijiya. To kaga halaka ta gama tabbata anan. To Allah ta'ala ya sifanta wanda zai aikata shirka da cewa ya gama halakar da kansa kamar mutumin da ya suntumo daga sama ne. Kamar yadda malamai suka ce wannan ayar, Mawardi yana cewa jami'u ahli ta'wil, duka ma waɗanda suka yi tafsiri sun haɗu akan cewa ayar tana ishara zuwa ga cewa kada ya aiki yayi dan wani ya gani, la yura'i bi amalihi ahadan, kada ya aiki dan wani ya gani, wanda shine ake kira riya. Riya, Allah ta'ala ya soki riya da masu aikata riya a cikin alkur'ani a gurare da dama. Abinda ake cewa riya shine kai wani aiki da ake wa Allah ta'ala na bautar Allah, na neman kusanci, ba dan wani abu, dan wani ya gani ya yaba, dan ka nuna wa mutane cewa kayi kuma ka samu yabansu, ta yadda inda hakan ba ta samu ba to za ka ji ba daɗi, dan ba dan komai kai ba, dan wannan kai, ko kuma kayi din kayi dan Allah amma kuma kayi dan ayaba, duka biyun kana so ka jefi tsuntsu biyu da hoge daya. To ba a sha'anin ibada ba a yin wannan, ba za ka jefu wannan ka hada Allah ta'ala da wani ka ce ka jefi tsuntsu biyu, sai ka jefa kanka amma ba dai ka jefi wani tsuntsu ba. Saboda haka wannan ma riya ce, ko abin da ya kamata ka bari dan Allah, laifi ne ya wajaba ka bar shi dan Allah, sai ka ƙi barin shi don Allah amma ka bar shi don wani, kana jin tsoron wani ko kawai wani ya ganka kawai ka, amma inda a ce ba wani ɗin za ka yi, to kaga wani ita mariya ce. Saboda haka riya tana shiga cikin aiki, tana shiga cikin bari. Wajen aikatawa kana iya kai riya, haka nan wajen ka bari ma kana iya, riya tana iya shigowa, ba wai sai a aiki kaɗai ba, a wajen bari ma riya tana iya shiga. Ubangiji ta'ala ya soki riya a gurare da dama na alƙur'ani. Ubangiji ta'ala yana cewa fawailul musallin الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون فويل للمصلين. tsananin azaba ya tabbata ga masallata, alladhina hum an salatihim sahun, sune waɗanda suke rabkanwa ga barin sallar su, to suke barin sallar su har ta wuce ba tare da sun tashi sun yi ta a lokaci ba, ko suke yin ta ba tare da sun kula da sharuɗanta da rukunnanta ba. alladhina hum yura'un, Allah ya ce sune waɗanda suke yi dan a gani. Haka nan Ubangiji ta'ala ya sifanta munafukai, waɗanda suke ganin suna yaudarar Allah, alhalin kansu suke yaudara ba su sani ba. innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, cewa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafukai suna yaudarar Allah, amma Allah ta'ala ne ke maida musu yaudara a kansu, to kansu suke yaudara. wa ma yakhda'una illa anfusahum, kamar yadda Allah ya faɗa, ce kansu suke yi wa yaudara ba Allah ba. wa idza qamu ila salati, idan kuma aka ce a tashi ayi sallah qamu kusala, sai su tashi duk jikinsu a mace, wato daga ka ganin su laƙwaƙwai zaka ga alamar cewa ba da san su suke sallan nan ba. yura'una an-nas, suna yi ne dan kawai a gani. wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan kadan, shine inda suka san da jama'a to anan ne za su rika ambatan Allah, amma inda babu jama'a to ba su tuna Allah ba. Ubangiji ta'ala ya soki lamirin su da cewa yura'una nas, suna yin riya, suna yi dan a gani. haka nan Ubangiji ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku lalata sadakarku ko sadakokinku ta hanyar gori da kuma cutarwa, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nas, idan mutane su gani su yaba su faɗa. wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma bai imani da Allah da ranar lahira ba. haka nan ubangiji ta'ala yana cewa wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakuni ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. ubangiji ta'ala yake cewa waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nas dan kawai mutane su gani, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, amma ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da ranar lahira.
Allah ya ce wa man yakuni ash-shaytanu lahu qarinan wanda duk shaydan ne ya zama abokin tafiyarsa fa sa'a qarina to lalle wannan abota ta yi muni. Hakanan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin ambaci munin yin aiki da riya, wato dan a gani dan a yaba dan a cewa na ya iya. Hadisi ya tabbata a cikin musnad Imam Ahmad daga Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake riwaya daga ubangijinsa azza wa jalla. Allah yana cewa ana khairu shuraka faman amila amalan ashraka fihi ghairi fa ana bari'un minhu wa huwa lillazi ashrak. Nabi sallallahu alaihi wa sallam yace Allah azza wa jalla mai girma da buwaya yana cewa ana khairu shuraka, ni ne mafi alkhairin ababan tarayya. Duk wani abin da zaka yi tarayya da shi da Allah to ba abin a kwatanta shi da Allah bane, Allah yana gaba da shi. faman amila amalan ashraka fihi ghairi, wanda duk yayi wani aiki sannan ya hada ni da wani a cikin wannan aikin fa ana bari'un minhu, to ba ni ba wannan aikin, ko ba ni ba mai wannan aikin. wa huwa lillazi ashrak, ya tafi can ga wanda yayi shirkar da shi. Wato ubangiji ta'ala yana cewa ba shi ba aikin, ko ba shi ba mai aikin. Idan ba shi ba aikin yana nufin ba shi ba mai aikin. Saboda haka ko ranar gobe kiyama ba za a zo wajensa neman lada ba, sai ce je ya nemi ladansa gurin wanda ya aikin saboda shi. Hakanan Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi shi ma daga Mahmud ibn Labid radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, abinda nafi jiye muku tsoro ita ce karamar shirka. Qalu wa mash-shirku al-asghar ya rasulullah, ce mecece kuma karamar shirka ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce ar-riya, ita ce riya. yaqulu Allah yawm al-qiyamah idza juziya an-nasu bi a'malihim, ranar gobe kiyama, ranar da za a saka wa kowa da ayyukansu, sai Allah ta'ala ya ce wa masu riya izhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza'an, ku je gurin waɗannan da kuke yi saboda su gani, saboda su yaba muku ba dan ni ba, ku je ku gani za ku samu sakamakon ku a wajen su. Kaga wannan ba karamin wato narko bane ubangiji ta'ala yake ambata ga waɗanda za su yi aiki ba dan Allah ba, sai dan ganin idan wasu, ko kuma a'a dan wasu su yaba musu. Haka nan Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. A cikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man sam'a Allahu bihi wa man ra'a Allahu bihi, wanda yayi diddan aji to ubangiji ta'ala zai tona asirinsa. Wanda yayi dan aji yayi to ranar gobe kiyama kuma ubangiji zai fallasa shi. wa man ra'a Allah bi, wanda yayi dan a gani to ubangiji ta'ala zai nuna shi ranar gobe kiyama. Saboda haka aljaza'u min jinsil amali, yayi nan dan aji to a can ma ubangiji ta'ala zai fito da shi a tsayar da shi amamal khalaiqi, ce to ga wannan ayyukan da yake yi ba dan Allah yake yi. Haka nan yayi dan a gani ubangiji ta'ala zai nuna shi. Saboda haka wannan shi ma wato yana nuna narko ga waɗanda suke yin aiki ba dan Allah ba. Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna awwalan nasi yuqda yawm al-qiyamati alaihi rajulun ustushhida, ce farkon mutumin da za a yi wa shari'a, wato za a yi wa hisabi ranar gobe kiyama, wani mutum ne wanda aka kashe shi a fagen daga yayin shahada. fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha, za a zo da shi gaban ubangiji ya gaya masa nayi maka ni'ima kaza, ya ce eh kai mun, nayi maka ni'ima kaza, ya ce eh, duk yayi ikrari gaban ubangiji cewa ubangiji ya masa waɗannan ni'imomin. Qala, sai Allah ta'ala ya ce da shi fa ma amilta fiha, to wani irin aiki kai da wannan ni'imar da na maka? Qala qataltu fika hatta stushhidtu, ce ya ubangiji ai nayi jihadi, nayi yaki saboda kai har aka kashe ni a gurin yaki, nayi shahada. Qala, sai ubangiji ya ce da shi kazabta, ƙarya kake yi, walakinnaka qatalta li an yuqala jari,
kai yaki dan a ce da kai jarimi sadauki faqad qila kuma an fada saboda haka an gama biyan ka thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi an-nar sannan sai a ce Allah ta'ala ya umarni a kama shi a jashi akan fuskarsa a jashi giri a bisa fuskarsa har sai an jefa shi wuta sannan na biyu wa rajulun ta'allama al-ilma da wanda ya koyi ilimi yayi ilimi wa 'allamahu ya koyar da mutane wa qara'a al-qur'an ya ainihin karantar da al-qur'ani gona shine mafi girman abin da zaka karantar ka samu lada a gurin ubangiji shine ka karantar da zancensa khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu mafificinku wanda zai koyi al-qur'ani kuma ya koyar da shi haka mafi girman ilimin da zaka koyar kenan to za a zo da wanda ya yi irin wannan a duniya fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha Allah ce na maka ni'ima kaza da kaza da kaza a ciki har da wannan ni'imar ilimi din ya yadda ya ikirari cewa Allah duk kai min wannan ce fa ma amilta fiha to wani aiki kai da wannan ni'imar da nayi maka qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtu na koyi ilimi kuma na koyar wa qara'tu fika al-qur'ana kuma na karantar da al-qur'ani saboda kai qala kadhabta Allah ce ƙarya kake ولكنك تعلم العلم ليقال عالم كاكرنتر دان اچه da kai malami وقرات القران ليقال هو قارئ ka kuma karantar da alqur'ani dan ace da kai makaranci faqad qila kuma duk an fada abinda kai dan shi din ka samu a duniya saboda haka anan kuma ba za ka zo kai wa Allah ƙarya ba ranar babu ƙarya yawma tublas sara'iru ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار sannan sai ayi umarni Allah ya umarni da shi a jashi akan fuskar sa har sai an jefa shi wuta wa rajulun wasi'a Allahu alaihi sai wanda Allah ta'ala ya yalwata masa wa atahu min asnafil mali kullihi ya bashi dukiya iri-iri daban-daban fa utiya bihi sai a zo da shi gaba ga ubangiji ta'ala fa arrafahu ni'amahu fa arafaha wanda yana nuna kowanne daga cikinsu ana masa hisabi shi kadai ba tare aka hada su ba tunda inda ya san inda za a hada su ya ga yadda ta kare da wannan aitin farko ma ba zai karyar ba ce nayi maka ni'ima kaza nayi maka ni'ima kaza duk ya yadda cewa Allah yayi masa ce to me kai da wannan ni'imar da nayi maka sai ya ce ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fiha laka babu wata hanya da na bari da na gani wanda akwai buƙatar a taimaka saboda kai face na taimaka haka na taimaka wa ilimi na taimaka wa marayu na taimaka wa gajeyu na taimaka wa kaza na taimaka wa kaza hanyoyin taimako daban-daban da ake buƙata ya Allah dun nayi qala kazabta Allah ce ƙarya kake yi walakinnaka fa'alta sai dai kayi haka ne li yuqala huwa jawad dan a ce kai wani mai yawan kyauta ne faqad qila kuma an fada sau haka an gama biyan ka thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi an-nar sannan sai a umarta a kama shi a jashi akan fuskar sa sai an jefa shi wuta ibn taymiya alaihi rahmatullahi yake cewa kaga anan an fadi sunfi uku wadanda akan su ne gaba ɗaya addini yake tsayawa a samu jarimi wanda zai tsaya ya kare haƙƙin addini kada a taba shi ya zama ana tsoron taba addini saboda shi saboda ƙarfin da Allah ta'ala ya bashi ko sarauta ko mulki ko wani abu ko kuma Allah ta'ala ya bashi ilimi wanda zai yada ilimin nan ya kawar da shubha ya ganar da mutane ya ilmantar da su ko Allah ya bashi dukiya wanda zai ciyar ya taimaka ya yalwata a samu abin da za a isar da addini da shi kaga addini gaba ɗaya na kafuwa ne akan waɗannan mutane uku saboda haka mafi girman abin da za a yi a taimaki addini za a yi shi ne ta hanyar waɗannan mutane uku babu wani wanda yake taimakawa addini kamar waɗannan waɗanda Allah ya ba su ƙarfi na iko ko ƙarfi na jiki da wanda Allah ta'ala ya ba su ilimi da wanda Allah ta'ala ya ba su wato dukiya to sai aka yi misali da su idan ga yadda lamarinsu ya ƙarke a gurin ubangiji to ina kuma ga wanda ba su ba ina ga wanda shi kawai ya zauna a gida ne yana ta ibadarsa amma kuma ba dan Allah yake yi ba dan gobe ya je ya bada labari ka je na yi kiyamul layl shi yasa yanzu bacci ma nake ji ba a san yayi ba amma yazo yana faɗa shi yasa ƴan uwa ya tana da matsanancin hadari kada ka ji an ce ashirkul asghar ka dauka wai wani abu ne karami
duk abin da aka kira shi al-shirk ko aka kira shi al-kufur, duk sifar da za a bashi to babba ne, yana cikin kaba'ir. Kiransa da shirka kawai wannan ta isa ta nuna maka muninsa. don haka an kirawo shi da shirka ne, an kira shi da asgar ne, saboda in an kwatanta shi da wanda za a fita daga musulunci shi baka fita ba, kana na a musulminka, shi yasa kawai aka ce masa karami. Amma abinda mutum zai yi, wato ubangiji ta'ala zai kama shi da shi na laifi ba karami bane. Ka duba ka ga irin wannan azaba, a ce a yi wa mutum irin wannan azaba, hatta kora kai shi zuwa wuta din ba za a yi masa kaiwa ta mutunci ba, jan shi za a yi a ƙasan ma sai an kifa shi, haka da fuska za a ja shi zuwa wuta. Shi yasa sayyidina Muawiya alaihi rahmatullahi da Abu Huraira ya karanta masa wannan hadisin sai ya fashe da kuka. Duk sanda kuma ya karanta wannan hadisi sai ya yi kuka, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan rukunai, don Allah ta'ala ya bashi iko, ya bashi ƙarfi, ya bashi mulki, yana tunanin kansa. Domin Abu Huraira ne ya shigo wajensa ya ce, Abu Huraira ba gaya min hadisi, shi ne sai karanta masa wannan hadisi. Yana karanta masa wannan hadisin ya kai ƙarshe sai ya fashe da ku. To amma yanzu riyar ta zama abin ado, abin birgewa, musamman ma saboda fitowar waɗannan hanyoyin sadarwa ɗinnan, social media ɗinnan, ta ƙara dugunzuma, wato shi ɗan yana amfani da ita wajen ƙara dugunzuma mutane da jefa su cikin ramin riya. Ka ga mutum duk wani aikin da yake na alkhairi sai yana gaya mutane gani ina kaza, saboda haka zai tafi umara, ga mu mun hau jirgi za mu je umara, tun daga jirgi ya fara faɗa za mu je umara, ga mu mun sa ihrami, ya ɗau kansa da ihrami a nuna shi, ya saka ya nuna taya mu da addu'a. Ya je yana ɗawafi, ga mu muna ɗawafi, mun gama ɗawafi. Wani da na gani wallahi abin takaici, na yi takaici, malami ne mai karantarwa, amma wallahi gashi ya sa an ɗauke shi, don bayarwa ya aka ma ɗauke shi, tunda ba selfie ba ne, na ga shi ya bayar aka ɗauke shi. Shi ya bayar don zaman da ya yi, in a selfie ne za ka gani, ya bayar aka ɗauke shi, ya buɗe ƙur'ani a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sifarsa ta kamala, yana cewa ga mu muna ɗan taɓa karatun ƙur'ani. Ya ce to yanzu dan Allah wannan zai zo ya yi magana a kan riya? Ga mu muna ɗan taɓa karatun ƙur'ani. To a gaskiya wato shedan duk inda aka samu wata kafa wadda za ta yi amfani, to shi ma shedan fa zai amfani da ita a nashi bukatar, yadda kai za ka yi amfani da ita a taka bukatar. Mun gama karatu a yayyada wasu da suke wasu kasashe duk su samu, to shi ma shedan yana da tashi ajanda din, shi ma ba zai zauna bai mori wannan social media din ba. Shi kuma morar da zai yi, sun mala'ati yadda min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Shi ta nan zai mori wannan abin. Saboda haka dole ne mu tunani, kaga mutum yana bautar Allah amma yana faɗa abinda wani bai sani ba, shi zai zo yana gaya masa yayi kaza yayi kaza yayi kaza, tare da cewa ka san ba wani abin da zai baka na lada. Yau idan da a ce ibada ce wacce ake so in an nuna ta akwai wanda zai yi koyi da ita, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Kaga anan ka dauka kai gaban jama'a dan saboda sauran mutane su koyi da kai, kamar yadda annabi ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana. Kaga ai kyauta ce wani ya kawo, mutane suka yi ta kawo kyaututtukan su, annabi ya ce to wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna, to ya kasance ba irin wannan ibada ce da la ta ta'adda, kai kadai take shafa, kuma ka zauna kana abin nan. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa riya takan iya ja ma mutum a yi ta masa izgili, mutane su rika masa izgili. Ya ce kamar yadda Tahir ibn al-Husayn ɗaya ne daga cikin sarakuna abin nan daular Bani al-Abbas, ya ce wa Abu Abdullahi al-Marwazi, Abu Abdullahi al-Marwazi alamar wannan wani malami ne cikin malamai, ya ce da shi munzu kam sirta ila al-Iraq ya Abu Abdullah, shin shekara ka nawa da zuwa Iraki, to shekara ka nawa da zuwa kasar Iraki.
sai ya ce da shi dakhaltul iraq منذ 20 sana, ce na shigo iraki shekara 20, amma wa ana منذ 30 sana wa منذ 30 sana ana sa'im, amma shekara 30 yanzu kullun azumi ne. yace mun tambaye ka tambaya ɗaya ka ba mu biyu, amsa biyu ka ba mu, tambaya ɗaya muka, yaushe ka zo iraki, ka ce ka zo da shekara 20 da ta wuce amma shekara 30 kana azumi. to kaga wannan izgili yake masa, bai tambaye shi azumin da yake yi ba, ya tambaye shi ne yaushe ya zo. Yake cewa al-Asmu'i ya hikaito cewa wani a Arabi, wani ba kauye, ya yi sallah, ya yi doguwar sallah, akwai mutane kusa da shi suna zazzaune, da ya gama suka ce kai sallar nan taka ta yi kyau, ya ce kuma duk da haka azumi nake, duk da ina ma azumi yake wannan doguwar sallar. to kaga wanda yana nuna maka can sallar ma da ya tsawaita ta saboda su ne, to akwai wani abin da ba za su sani ba sai ya yi bayani, to shi da ya baya maka kuma ma azumi nake. to kaga a waɗanda suke ɓoye aikinsu kamar al-Ash'ath ibn Qais, ta rana ya yi sallah sai bai yi ta da tsawo ba, ya yi ta kimanta ta sai ta ya gama gaban jama'a, da ya gama sai aka ce kai sallar nan taka kayi ta ba tsawo, wato kayi yar gajeriyar sallah. ya ce amma ba riya ciki, ce amma ba riya, gara in yi sallah ta gajeriya amma da in yi doguwa saboda ku. to saboda haka yana daga cikin abin da mai hankali ba zai yi ba, ya yi aiki saboda Allah sannan kuma daga baya ya bari riya ta ɓata masa aikinsa. a aikin da mutum yake yi dole ya kasance akwai niyya, wato ya kasance akwai ikhlasi tun farkonsa har zuwa ƙarshensa, saboda haka ya samu sifofin nan guda biyu, ya samu al-ikhlas, ya samu kuma muwafaqa da shari'a, ya dace da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. don haka ibn al-qayyim yake cewa ayyuka hudu ne, akwai wanda Allah ta'ala yana karɓar ɗaya, uku baya karɓa, yana karɓar ɗaya cikin hudu baya karɓar guda uku, yana karɓar aikin da ya haɗa sifofi guda biyu ɗin nan wanda al'ayat ta nuna, al-ikhlas sana al-mutaba, wannan shine karɓaɓɓe. sannan aiki na biyu shine wanda ya rasa duka waɗannan sifofi guda biyu, ya zama na mai shi bai yi ikhlasi ba kuma sannan ba ma kan sunna ya aikin ba, bai yi dan Allah ba kuma ba kan sunna ya abin nan ba, kaga bata akan bata kenan. saboda haka wannan Allah baya karɓa shi. ko kuma wanda gashi an yi ikhlasin dan Allah yayi amma kuma ya saba wa sunna, bai yi shi akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan ya zama ya ɓaci. ko kuma a'a yayi shi akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba ikhlasi, saboda haka kaga ɗaya an karɓa amma uku gaba ɗaya Allah ta'ala bai karɓe su ba. don haka mutumin da ya fara aiki ya gauraya tun farko, ya haɗa Allah da wani cikin aikin, yana fara aikin ya yi shi don Allah ya ba shi lada, sannan kuma bayan haka kuma ya samu wani yabo ko wani kwarzantawa ta mutane, ta wani aikin gaba ɗaya ba zai karɓi gurin Allah ba. na biyu, wanda zai zo shi kuma ya aiki a farko tiryan ya fara shi don Allah, yana ta tafiya yana yi don Allah, saboda haka sai daga baya kawai sai riya ta shigo ciki kuma saboda wani dalili. to kaga an fara shi don Allah amma ba kare shi don Allah ba. to shi irin wani aikin kashi biyu ne, akwai wanda zai zama an fara shi don Allah ba a kare shi don Allah ba, idan ya kasance aikin zai iya wato farkonsa bai da alaka da ƙarshensa, to wannan za a iya karɓar na farkon a bar masa na ƙarshen. wato kamar mu ce Ramadan ya shigo, mutum ne ya fara azumin Ramadan don Allah, ya yi 1 2 3 goma farko, goma ta biyu don Allah, goma ta ƙarshe sai ba don Allah ba, to goma ta farko ta biyu wanda duk Allah ta'ala zai karba. muna maraba da zuwa mai martaba Dr. wakilin sani to wakilin mai martaba
Dr. Rilwan Suleiman Adamu wanda ya turo saboda halartar wannan wurin rufe tafsiri, wanda kun san cewa bara ma Allah ta'ala ya sa ya zo mana, to bana na san a bashi sakon da wuri ba, amma duk da haka ya samu ya turo mana wakilansa, muna musu barka da zuwa. Aikin da mutum ya yi da farko da niyya mai kyau, daga ƙarshe niyyarsa ta ɓaci, to idan ya kasance aikin nan kowanne zai iya cin gashin kansa, muna misali da azumi, kamar azumi na watan Ramadan, azumin watan Ramadan kowace rana tana cin gashin kanta. Idan ka ɗauko ta kai ta dan Allah, sai ya zama na goman farko, goma na biyu duk kayi dan Allah, goma na ƙarshe sai ya zama na ba Allah a ciki, to goma na farko da na biyu duk za su karbu, na ƙarshen su kaɗai za su rushe. Idan aiki ya kasance gaba ɗaya ce baya rabuwa, ka fara shi dan Allah amma kuma baka kai ƙarshe ba, niyya ta lalace. Kamar misali sallah, tun ne zai yi sallar la'asar ko zai yi sallar azhar, ya fara raka'a farko raka'a biyu tiryan dan Allah, raka'a ta uku ko ma raka'a ta hudu ya zo ƙarshe sai ya shigo da riya, to wannan duka sallar ta lalace, saboda ba yiwa sallar azhar ta zama raka'a uku, dole sai ta cika hudu. Da haka tunda ta ƙarshen ta lalace, to ukun ma duk ba su karɓu ba. Haka nan inda a ce zai fara ba da kyakkyawan niyya ba, sai ya ƙare da kyakkyawan niyya, to akwai inda zai karɓu. Bai fara da kyakkyawan niyya ba, amma daga baya canza niyyarsa. Mutum ne zai yi hajji, ya tafi duk ba don Allah ba, ya yi irin wannan hoton ya sassaka a Facebook, shi gashi nan za su je hajji da jakarsa da waye da waye, sun sauka ya yi ihrami, ya gaya wa mutane ga nan na za mu yi hajji, ga munan muna dawafi, ga munan muna abin nan, duk ba kyakkyawan niyya a ciki. sai da aka je zai a yi tsayuwa arfa, sai kuma ya yi tunanin cewa kai abin nan fa da ya yi fa ya saba wa ikhlasi, sai ya jaddada niyyarsa, ya jaddada iraminsa, to shi ya samu tsayuwa arfa, hajjinsa ta yi, duk da cewa farko-farkon duk ya yi ta a rube a lalace, to amma ya samu rukunin da shi ne alhajju arafa, ya jaddada iraminsa, ya jaddada niyyarsa a lokacin, shi kenan hajjinsa ta yi. Amma kaga sallah ita inda za ka tashi ka fara ta ba da kyakkyawan niyya ba, ka kare ta da kyakkyawan niyya, ƙarshenta yana ginuwa ne akan farkonta, saboda niyyarka da kabbara haramaka ita ce farkon abin da za ka shiga sallar da shi. To idan ya kasance ba ta yi kyau ba, to ƙarshenta ma ba zai kyau ba. Saboda ka dole sai ka kyautata niyyarka ciki da waje, sannan ne Ubangiji ta'ala zai karɓi aikinka. Al-Fudayl ibn Iyad yana cewa Allah ta'ala yana cewa Allahu allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku wane ne yafi kyautata aikin sa. Yace ahsanu amala shine akhlasul amali wa aswabuhu, aikin da yafi zama an yi shi dan Allah kuma yafi dacewa, yafi yin daidai. Aka ce menene ake nufi da aikin da yake akhlasu da aikin da yake aswabu? Yace al-akhlasu shine wanda yake an yi shi dan Allah kawai, aswabu kuma shine wanda ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, aiki koda an yi ikhlasi a cikin in bai zama daidai ba to ba za a karba ba. Cewa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal, kuma koda an yi shi daidai, wato ya tafi kan doran sunna, amma kuma ba dan Allah aka yi shi ba, shi ma ba zai karbu ba. Hatta ya kuna khalisan sawaban, fal khalisu an yakuna lillah was sawabu an yakuna ala sunnah. Sannan sai karanta wannan ayar, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Da wannan ne muka zo ƙarshen tafsirin wannan shekara. Abinda muka yi na daidai Ubangiji ta'ala ya karba mana, abinda kuma muka yi na kuskure Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abinda muka karanta. Ubangiji ta'ala ya sa ya zama kadarkon shigar mu gidan aljanna. Ubangiji ta'ala ya taimaka mana mu gyara kurakuran mu, wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Ubangiji ta'ala ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai,
ya nuna mana kuskure ya ba mu ikon kauce masa. Kafin mu rufe, akwai batu akan Manara TV, wanda an san cewa ɗaya ce daga cikin tashoshinmu na sunna, wanda Allah ta'ala ya albarkace mu da shi, musamman ma masu jin harshen Hausa, ba a nan cikin ƙasarmu Najeriya ba kuma a Afirka ba, a duk duniya, duk inda ake ganin Nilesat ana ganin wannan tasha ta Manara. Wannan Manara, kamar yadda aka sani, tasha ce ba ta neman kuɗi ba tasha ce ta kasuwanci ba, tasha ce wacce aka assasa ta saboda da'awa da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wataala da karantarwa da ilmantarwa. To kuma abu ne wanda ba zai taba yiwuwa ba sai da kuɗi. Kuɗin nan kuma ba daga sama ubangiji ta'ala zai yi mana ruwan su ba yiwa mana ruwan kuɗin daga sama, a'a, daga abinda muka tsoruta ne. wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum, daga abinda muka tsoruta ne, daga nan ne zamu ciyar. sauraka abinda ubangiji ta'ala ya bamu na dukiya ko mun kankanta sa, yayin da muka kasance masu taimakawa dan Allah domin ka addinin Allah, to anan ne aikin zai yiwu. A lokacin da aka assasa tashar, an tanadi kudaden da ake ganin cewa za su iya rike tashar har zuwa wani lokaci ba a buƙaci ƙari ba. To abinda ya biyo baya na abin nan hauhawar dala ko kuma faduwar naira, sai ya kasance kudin da ake da su ba za su iya biya ba, tunda kun san yanzu duk wanda yake da naira 3,000 to ta da 2,000 ko kuma ma ƙasa da haka, wato ta dawo ko kaɗan ta ɗara rabi akan yadda yake da ita. Saboda haka duk irin bajet ɗin da aka yi akan wancan lissafi yanzu ya rushe. Saboda haka akwai gibi mai yawa wanda ake buƙatar a toshe shi, kuma babu wanda zai toshe shi sai mu dinnan wanda mu ne muke amfana da wannan tasha. Saboda haka akwai buƙatar kowa ya bada tallafi da abinda Allah ta'ala ya hore masa. Ana buƙatar a ce ka bada gudunmuwarka daga 1,000 abinda ya sama, zaka bayar da na iyalanka, ko kuma su iyalan naka za su iya bada nasu tallafin. To akwai kwadaitarwa akan wannan domin taimakawa ita Manara TV da Manara Radio. Akwai waɗanda aka ɗora wa nauyin tattara wannan taimako da aka ba su komai a rubuce, wanda idan ka ainihin ba da wannan taimako naka, za su baka inda za ka rubuta sunanka da adireshinka da sa hannunka, da yadda za a san cewa ga abin da aka taimaka ga kuma adadin abin da aka samu. Ana iya ba da taimakon nan ga 'yan agaji ko wani babban jami'i da aka sani ta wannan kungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Akwai takarda ta shigar da bayanai a hannun shugabanni da 'yan agaji, wanda a gurinsu za a samu abin da za a rubuta wannan taimako da aka bayar, da fatan 'yan uwa za a taimaka. Ba kuma yanzu duk wani wanda ka sani za ka sanar da shi idan akwai abin da zai iya ya taimaka, masu kuɗi su fito su taimaka da dukiyarsu. Wannan wani nau'i ne na jihadi fi sabilillah. Yanzu jihadi ba magana ce ta kaɗau makami ba. In makami ne, duk wanda zaka tunka yanzu yana da makamin da yafi naka. Saboda haka babban makami shine wanda Allah ta'ala ya ce wa jahidun bihi jihadan kabira, shine alqur'ani. Saboda haka karantar da alqur'ani da karantar da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban jihadi. Kuma babu hanyar da yanzu aka isar da sako cikin gaggawa kuma cikin sauki, kuma ya shiga inda kai ba za ka iya shiga ba, kamar waɗannan kafofin watsa labarai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaka wa kafofin watsa labaranmu duka, wanda muka san cewa suna yada sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwa sahihiya. A gaskiya, a yadda na sani, wato a cikin dai harsuna na Afirka babu wani harshe da ya samu gata a yanzu dai irin yadda harshen Hausa ya samu. Tashoshi dai da wanda muke da su ana yada addinin musulunci da harshen Hausa a yanzu dai ni a cikin yarurrukan da muke da su na Afirka ban san wani yare da ya samu wannan gata ba kamar yadda harshen Hausa ya samu. Saboda kaga wannan ni'ima ce ta ubangiji. Mu za mu yi kokari mu ga mun tsare wannan ni'ima, mun bada gudunmuwar mu. Kada mu zauna jira kullun sai wani ya hauro ya ketaro daga bayan teku ya kawo mana taimako, sannan zamu abin nan ayyukan mu za su yi, tare da cewa gashi Allah ta'ala ya hore mana, bai hana mu ba, yana ba mu, to mu kuma za mu dan bashi abin da ya sauwaka ba. Haka mu rika taimakawa kafofin watsa labarai waɗanda suke kokarin yada addinin musulunci. Muna godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka wajen tafiyar da wannan tafsiri na wannan shekara, kamar yadda suka saba a duk shekara, tun daga kan ita uwar kungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah ta ƙasa da ta nan jihar Bauchi da shugabanninta waɗanda suka yi ta ɗawainiya da wannan majalisi, da waɗanda suke
wato gabatar da ayyukansu a wannan majalisi. Muna godiya gare su, muna godiya ga jami'an tsaro da ainihin su ma suke ba da gudunmawarsu akai-akai a kowane lokaci. Mun san wasu ba mu san su ba, amma mun san suna yin aiki don Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya biya su. Akwai waɗanda suka taimaka da wurin zama da abinci da sauransu. Allah ta'ala su ma ya taimaka musu, ya ba su abinda suke bukata, abinda suke fata. 'Yan jarida, kafafen watsa labarai waɗanda suka tsaya kullum suke tsaye da kyamarorinsu da abubuwan na'urorin ɗaukansu, suna ɗaukan dukkan abin da ake na karatu a nan da sauran gurare suna kuma yaɗawa. Su ma Allah ta'ala ya sa musu a mizani, ya sa musu su a mizanin ayyukansu na ranar gobe kiyama. Duka 'yan uwa da suka taimaka a wannan wata mai albarka, muna yin addu'a Allah ta'ala ya karba ayyukanmu gaba ɗaya, ubangiji ta'ala ya karba. 'Yan uwanmu da suka zo daga gurare masu nisa domin su halarci wannan rufe tafsiri, Allah ta'ala ya karba musu kuma ya maida su gida lafiya. Martaba uba wanda shine yake karrama wannan guri duk shekara, bayan mun kai masa ziyara mun je mun abin nan a nemi addu'arsa, kuma yakan zo da kansa ko ya turo wakilansa, da wakilansa kullum suna nan tare da mu, da su ake tafsiri a tashi. Kusan ma sanda na zo ni su nake samu, kuma ga sunan iyayenmu ne, kullum suna mana addu'a, don haka mu ma muna musu addu'a. Allah ta'ala ya sa a gama lafiya. Abinda ake yi na ayyuka ubangiji ta'ala ya karba musu. Zan mika abin magana zuwa ga Malam Ibrahim. Bismillah.